Kai, Allah ƙara wa annabi daraja. Kai, masha Allahu. Sai na ji wani zoom daga sama har ƙasa. Garin daɗi na nesa. Wallahi garin daɗi na nesa. Kai jama'a. Kai, da a ce na biye makiyashi, na ki zuwa aikin nan wallahi tallahi da na shiga uku. Allah Ubangiji ka sa har in gama cinye abun nan ba wanda zai taho. Dan daga na ga mutum haka zan yi da gudu wallahi. Idan mutum ya taho ma sai kowace na masa rowa. Kai, ba zan ma tsaya a nan balle ta na har yi tunanin na masa rowa. Kaga nan wallahi ko ɓarawo ba zai nuna min gudu ba. Nan zan yi da gudu. A kiyashi? Da magajiya? Bara mu gaisa bane? A ina, gaisuwan nan talauci yake ƙara wallahi. Me yake faruwa ne na ga yau ka wani tsimi haka? Masha Allah, me damuwanka da ni? Ai kawai ka wuce ka tafi. Dan Allah ka wuce ka tafi. Wato korana kake yi? A kawai ka wuce ka tafi. Kawai ka wuce ka tafi shine kawai mafita. Yanzu ka kore ni kenan. Na kore ka daga yau alakar da ke tsakaninmu na yanke. Na datse ta. Wata tsiya kake ban ne? Kawai ka wuce ka tafi. Ɗazu ba tare da kai muka je gurin aiki ka samu kuɗi fa. Naka ne? Ba na ka wuce kawai ka tafi. Haka za mu yi da kai kenan. Amma yi ai. Wallahi amma yi. Ka wuce ka tafi kawai. Amma yi. Shikenan tun da ka kore ni bari in tafi. Masha Allah. Amma ka san da zan cewa in aka samu wani aiki ba ruwa na ba ni ba kai. Na yadda a datse alakar. A datse alakar. Kaji dan iska. A datse ta. Kai baya ne ba zan baka abun nan ba. Wallahi tallahi. Wai jiya mun je mun samu kuɗi da shi. Arne ne ni? Ya kaman tsauni. Wallahi shi ne. Ai ko wannan ya fi ni buro uba, mafita na kawai ɗaya ne. Assalamu alaikum. Me yake faruwa da kai ne dan magajiya? Ka zama kurma ne? Ai sani na kana magana. Kai, anya lahiya. Kai. To, ko wani abu ka saka a bakin ne? To me ne ka bude mu gani mana? Ba ya bude ba. To me ne maka da ba za ka magana ba? A so nike in gani ko me ne?